walƙiya na haskawa na ga kyawun surar ka damina kuma ta kankama yau ana marka barka. Walƙiya na haskawa na ga kyawun surar ki damina kuma ta kankama yau ana marka barka. Zuwa gare na matattu zo ki auna min mizanikin sani din na yi karatu rarrafe ne farkon tashi makaranta na yi rubutu na yi musayar lambar bege biyu uku daga ninki na kamo. Masu kyau ina so ne mi zance hausa kam yare mai kyawu ga cikinsa akwai zaurance ko kusa kalmar motsi da yin hakan karar kofa ce ko karin karar karfe ke kararrawa karfin sai da mu. Kalla zuciya ta tana karewa kin sani da akwai da take shi wani ba na so ki kulawa manufar zance na shi nake kudirin aurewa yanzu ma na shaida wa gidan waje ki matan bai innar mu. Sunana Surayya Aminu, wanda aka fi sani da Rayya. Domin ci gaba da kallon shirye-shiryenmu masu faɗakarwa da ƙayatarwa sai ka ɗauko wayanka kamar haka. Sai ka shiga Play Store, sai ka ɗauko manhajar Halidubu Hausa TV, ko kuma Halidubu Films, ko kuma Halidubu Bus Office. Kar ka sake a baka labari. Jama'a ga wani albishir, wannan tasha tamu mai farin jini mai suna Halidubu Hausa Movies TV za ta fara kawo muku karatun littafin Hausa, a inda muka dage za mu fara da wani littafi mai suna Rana Ɗaya, wanda wani saurayi ya auri mata ɗai har guda 4 a rana ɗaya. So, don ganin yadda Yarima ya yi wannan aure, sai ku kasance da wannan tasha tamu na Halidubu Hausa Movies TV a kan YouTube ɗinmu da kuma Facebook.